sanno ya a yau zan nunawa mai riƙon amana sanno ya a yau zan nunawa kyakkyawan halayya a gare ki mata si koyawa kyakkyawan halayya a gare ki mata si koyawa ina kike amarya sanno ya fara'ir hausawa albashi na ɗauka a yau nike jin gaidawa na san baki da tashin hankali ina da sanarwa na san baki da tashin hankali ina da sanarwa a haɗa araba a kasa a gare ki mata si koyawa ni a yau da ke nake sanake ina kike sanake ina kike ke sana ina kike sanno ya ina kike auren gana ki ne auren gana ki ne bikin gana ki ne baskar gata ki ce murnar aika ki ce kawaye aina ki ne ihuwan gana ki ne duka dangina ki ne kawaye aina ki ne jama'a ku zo mu je iyaye ku zo mu je iyaye ku zo mu je Khadija uwar amarya na ce ki zo mu je Khadija uwar amarya na ce ki zo mu je Hajiya Zahra da Fatima na ce ku zo mu je Hajiya Rab'a da Fatoma na ce ku zo mu je Hajiya Maryam na ce ke ma ki zo mu je Hajiya Asha da Ruqayya na ce ku zo mu je Alhaji Yunis da Ibrahim na ce ku zo mu je Alhaji Abbas da Ahmad na ce ku zo mu je Alhaji Abdu da Yunis kuma ku zo mu je Alhaji Hamza da Muhammad kuma ku zo mu je Alhaji Ramadan da Abdul Aziz ku zo mu je kannin amarya ku tasu ku zo ku taka kaltun ki zo mu je ke kaltun ki zo mu je ikram ki zo mu je ikram ki zo mu je na ce mana zo mu je ikram ki rausaya ke ikram ki jujjuya ikram ki tattaka ikram ki tattaka mana sai ki zo mu je ni ikram ki zo mu je ikram na je kira ikram ki zo mu je hamida sai ki zo mu je mu na ke ki zo mu je samar ke ki zo mu je hawa sai ki zo mu je safiya sai ki zo mu je murtada ka zo mu je mujahid ka zo mu je ibrahim ka zo mu je abdu kai ka zo mu je musa sai ka zo mu je musa sai ka zo mu je hamza sai ka zo mu je muhammad ka zo mu je الطاهر ka zo mu je yusuf ka zo mu je faiz ka zo mu je ali kai ka zo mu je babikir ka zo mu je abdulsalam ka zo mu je hanin ka zo mu je ango abubakar na ce kai ma ka zo mu je abokan ango kuma na ce ku zo mu je hisin kai ka zo mu je khalid ka zo mu je usman ka zo mu je musa sai ka zo mu je awad kai ka zo mu je mukhtar ka zo mu je yasin ka zo mu je abdul wahab ka zo mu je sa'id ka zo mu je ma'as kai ka zo mu je babikir ka zo mu je anan zambar ku ne anan zambar ku ne ga mai neman waƙar aure ko kuma waƙar soyayya sai ka ɗauki lambar wannan waya 09 60 80 90 BN wadda Hausa